yadda za ka fitar da order daga dispute, watan a Remitano in kana P2P sai ta shiga dispute order. To kawai ka shiga Remitano ka hau kan order da take under dispute. Yawwa in ya buɗe maka kamar haka, to kawai abinda za ka wani lokacin za ka ga wani lokacin a home zai dawo maka nan. In ka danna zai dawo maka a fuskar dashboard ɗin. To kawai yadda za ka shi ne sai ka danna nan profile ɗin, sai ka taho ƙasa ka taho. Sai ka danna nan gashi nan trade history and advertisements, sai ka danna. Yawwa to ka gan history ɗin. Yawwa ga nan kuma pending trades ka gani. Nan kuma dispute trades. To mu yanzu akan wannan zamuyi, amma ga su nan dai wannan kuma wadda ta yi cancel. Ga shi nan wa'innan duk wanda suka yi cancel ne nan. Nan kuma wanda aka biya ka kenan. Ga su nan wa'innan duk wanda aka biya ne. To mu yanzu akan dispute zamuyi magana. To nan za ka danna. Yawwa ga order da ta yi mana dispute, sai mu danna kanta mu shiga. Idan muka shiga ta buɗe mana haka, to yadda zamuyi, yawwa a nan gurin za mu danna sai mu tura watan wannan payment proof, watan teller na kuɗin da muka tura su wancan ɗin. Sai mu danna nan. Yawwa ga shi nan. Ga nan click or drag file to upload nan kenan, sai ka danna. To bari mu uploading ɗin payment proof ɗin. Yawwa ga ta nan. Ya kuma ya fito. Ya fito da mu gaba ɗaya, to bari mu sake komawa mu ƙara ɗora. Yawwa kun ganta nan ta hau. Sai mu danna send.
gashi nan in wani hujjar ce gashi nan sai ka danna nan nan this is a payment receipt yawwa ka ganta to kawai sai ka danna send yawwa ka ganta nan ta hau to sai ka jira za a turo maka kuɗinka ko da shi wancan ɗin bai biya ba to su Remitano za su biya ka kuɗinka shi kuma wancan ɗin wanda bai turo maka ba matsalar daga shi ne za su san yadda suka za su yi mai magana amma daga kai ne dai za dai su biya ka kuɗinka in dai har ka tura musu watan wannan payment proof ɗin yauwa da Allah kar a manta a rinka danna mana subscribe ta yadda za mu rinka kawo muku zafafan updates domin mu subscribe shine ƙwarin gwiwarmu sai an